Allah ya so ya yadda amma kuma mun ne bu yara ne nan wa amma malam ba mu jinka da kyau ba mu jinka da kyau yi pointing ka muna jinka nace namu ne mu kuma mun doki wannan kafa muna so mu kuma mu taimaka mutanen Kamale wannan project namu ka kira sunan mu Islamic Radio Foundation. Okay, okay. Namu ne makarantayya muke so mu taimaka a cikin ayyukan Northern Region. Don ka zo ka duba za ka shiga wani kauye wallahi ga sunan musulmai amma ba masallaci ba makaranta. Mun gode. Mun gode. Amma wallahi ka zo ka duba suna nema amma taimako ne ba shi na. Mun gode. Yasa mu ce mun gode kwarai. Mun gode. Malamin mu babban malamin mun da so extend hannun su mun gode Allah ya saka Allah ya saka da alkhairi ga ga muna da yan tamare duka malam ina cikin tambaya game da cikin mutane da ke contribute Ghanaians na ciki kuwa kadan eh ga da kadan wasu ba zai ba ka duba Ghanaians ya muke wurin taimako gaskiya abin da ke dawo mu kwarai kenan kutum wasu da mamaki gani gasa kaɗan ne zan baka misali wato kun gina masallaci gina komi da komi kun ba su komi a kan zai bata zai ta zo ne kuma tsari ma ana neman ku taimaka kuma ga shi mai musu dai muna da tajiri misali kamar tajiri da muke masallaci mun gana na kwa gudin ga abu mai gari mana tajiri gana mana tajiri duk mutum da bai yi aiki amma ga mun kasa cikira 17 mun mai ba har muna zari wasu daban mu wani bamu da culture na taimako ka dini hukuma ce lanta na rubera hatta tun fi kuma ta ibon ba ku samu wanda garta fa sai ka ciyar da abin da kake so sannan Abubakar ina cikin abin da ya samu tisa samu daraja da sannan Usman da sauransu suna ciyarwa to amma a Ghana yana da ciwo kwarai-kwarai wurwanin bamu ciyarwa bamu kwarin ciyarwa bamu da wani kaga unguwa unguwa sai bukatar makaranta a ta zai ba su yi kan gwasa bukatar masallaci a ta zai ba su yi misali da bakwai masallacin da haka na take muke ga an ba mu kasan ga shekara 17 liman ya kira ya kira ya kira mu aka zaka yi taro aka fara aikin fine shi ce to ba gure ne ba ne shi ba na tuwa ku insha Allah Allah ka wanda zai muna zan mu yi wa kasa zuwa da muna mun gode Mahmud daga Wini ba muna jinka Mahmud malam Nasiru ba. Na'am. In yaro kuma ba musulmi ba ne. Ba musulmi ba ne. Mun gode. Allah kawo shi. Mun gode mun tambaya. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Malam ka ji magana shi. Well, gaskiya in dai mun hali da abin ga kan sha'anin Itima'i mun duba wannan amma wuti ba ku akwai musu bai dai masu bukata. Amma ku yara da yake za ku muna da wasu wanda ke an sato an duku daga bawala. Za ku zama cikin tsohon tsohon diya ba daga kasuwa a ga kuwa yawo daga katiya da masallaci za ka aka ji masallaci an kama da shi za ku bala duban shi na su kuma an gota yara kuma an same shi wani yaro ka kyau yaro shi ma asali shi ma an kama da duban shi banda shi kuma wani lokaci da iya muka zama ta mata da ta waye da ta waye biyu ta waye biyu tana zuri tana bara muka ɗauka da za ka yara sun girma har ma suna ilimi. Na zaɓi kawai daga Kutubabi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, wake magana? Mutum wake ke magana daga Kutubabi police station. Mr. Mage muna jinka. Na'am, ka gaishe malam. Malam na hansawa. Allah ke make shi. Amin, amin, amin. Allah ke make shi. Amin, malam. Da abin da yake yi. Amin. Da ma sauran ƙauye na daga Kitikati ina so ya taimaka muna. Na'am. Ƙauyuka a je a yi muna ayyuka wurin. Mun gode. Saboda shi na kira ngoyi mai. Mun gode Allah ya saka da alkhairi. Allah ya taimake shi. Insha Allah yanzu duk wanda ke da tsoro wanda taimako
masallaci ne makaranta ne su yi takarda amma mun so a community base wato ne zuwa mu ba su examina da individual ba ce na malam Musa ne ko a community base o muyan gari kaza ne abin muke so masallaci ne makaranta su yi takarda su kai takarda sarkin gari ne limamin gari da komai ya har duka takarda da sunan gari insha Allah don ba ce yau ai muku amma in ba muku yau ai muku don abin talbati yayi yawa a zan ga mu gane ga masallaci kawai mun ga yafi 1000 amma yau ga application kuma bai komai ba a kan da application shi kada uku ba bai kai kai don abin an yi yawa kai na nema a dai Allah akbar ne makarantu an yi masallatai kusa kaza ta ga dan Allah da kuma da rubu a waliya wani ya yi takarda yau no a bashi don mene don haja misalin lokaci daga garin ga sutar wani gari ne to masallacin kankarami to da shi masallacin ya mutu shi yana sa shi fante ne da daga da wadu adu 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 babo adu babo wato da masallacin ya rasu shi ne shi an sai yace a mu wa musulmi bane mu ma mai yadda shi zai kore musulmi masallacin to kore so da wani lima shi mai kira ne ta wannan da nan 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 wata sun kore ku kuma masallacin Allah Allah ataki wata inda haka nan ne to inda ne masallaci a sun te su duba musu ya wuto shi su zuwa su yadda ka kawo kasa zai so ka kawo maka masallaci haka ma da kuma kan tudu kuma wani akwafi su ma su mu ko sun haini suna sanar juma suna haini wani na suna sanar juma wani hai su ga sanar juma shi ma sha ga kai musu wato musu ana akwai ka kai lai amma mu kuma akwai haja mai karfi ana yi a baka dan nan ba shi ka abilahi ba Sumaila daga Yeji assalamu alaikum Sumaila wa alaikum salam wa rahmatullahi ya yayin yaji duka lafiya lau wallahi malam na jin ka eh dan na son tambayi malami misali in ka zana letter nan na'am wani address da ka yi shi zai shiga ni to eh kaza Islamic Council for Development and Humanitarian Services mm ne shi kuma kore kore rijin mutane mutane masu aiki wurin in ka zana dai idan ka kaga number 5303 shi ka zana takarda kaza ko inda ke ne masallaci yau mutanen wurin abubuwa kuma duka zan shi ka aiko mana in ka aiko mana insha Allah a duba kuma abin amma akwai form da ke barwa an ba da form to form nan shi da ka fill aka fill form nan insha Allah in tuno ka sha kira ka kuma an zo kuma akwai haja muhimmi misali duk ba wurin police haka muna ba wurin karfi kamar wurin soji haka kuma zata ga na baka muka fara shi da baka banga muka sha muka hadda ki muka yi Allah kuma sai muna aiki ne shi aka zo rozo to mu ta banga mu ka mu abin ga police da kuma shi mu na akra mu wuri police haka wuri student haka wuri wani wasa da wuri duba da encourage yara ha kuma ungwa da ke na abin ga sabin tuba su ba da encourage su su talabin wani yani na da bane baba an ba wanga to mu da wasu abuwa bana kusa zan ba sanin mu bayar amma ne mu ne kowaye ne abu a ba shi insha Allah ngode Abdullahi Kim daga Jirapon ko assalamu alaikum Abdullahi Kim ba mu same shi ba Abdullahi Kim kai ka sake kira in Allah ya yarda malam cikin taimako da kake yi ko kuwa da organization su ke yi menene mu masu zuwa wurin ka taimako menene idan mun yi yake bar hankalin ka ke kwantawa sosai wallahi ba abin da muke so muke jin dadi idan muka yi project makaranta ne masallaci ne muga ana gyara shi muga an gyara gyara tsafta ana gyarawa ana wajen kwarai muga kana ba da shi ga mu ji dadi Allahu Akbar domin wani lokaci hanga su ba su fara suka zo yawo ziyara inda su ga ka zo mutane tun ina tsafta gadi kwarai kwarai to ina fito kai in ba wani masallaci amma wani yana ciyo a yi project a bata kudi da yawa a yi project a gyara shi ba ne kuwa sun da gida yake yanzu a gyara shi don ba kai ba ba kula ba kula ya yi basa ba duba shi ba abin ga muna bai bata ba ku yara shi a zo wurin mace ana neman abin ga ana neman ka zo ka fita masallaci wani kuma ga masallaci tun da aka gina shi ba fita shi in ba ku ba amma misali bane in ka ji bane goyar bawa ka ji dadi ai kuma zalati ga kawo sun tai ba zaji da wani da muka yi daga Benin hatta da ba sun tai muka suka tai ka suka tai duka sun tai sun ka ji dadi to gasa ina cikin abin da nake da nabi kuma ba sun baraya ne kuma waya su mu rayuwa uwar yaro marayan muka tana kulawa da yaro da ilimin yaro ilimin nan tana kulawa da shi
makarantar da mata da yaro su su ne da mai su shi ya yi makarantar da yaro su da je wani ne shi da yaro ta to wani kuma bai mu da dadi kaga kuma Salma ne daga kuma shi tana tambaya kamar idan mutun ya kare school bai da wanda zai taimake shi ya ci gaba kamar ya kare secondary school bai da wanda zai taimake shi ya ci gaba ya je university an ya taimake shi eh da can ina tsammani wannan na cikin program na student graduate university in ya kare suka samu application suka samu aka admit su ba su da kuɗi to duka fara lokacin nan da yawa su kare ba su kamar shahadun su mutum kuma kana aiki ka bada report to diwa gwamnati da matakin su ma za su na aiki sun zo turu wannan an duba sun kare university amma mai kawai su kawo mana shahadun su mu aika ma jihar nan ba su yi to gaskiya shi suka fuskanta da duka ga wani ba an ba dumma da kai ba ai da mu gaban ga an duba mutum ya barin fake call din wala hello assalamu alaikum wa ke magana ya kurkure ni daga yaci kure muna jin ka eh gaskiya da ina son tambaye malai yayi magana batun marayu na'am she yayi da mana kamar in case of marayen na in akwai marayen ne ya za yi da marayen na lishigan in akwai maraya eh kamar akwai maraya cikin society na okay malai yaji malai wai in dai maraya daga nanan har yaji ya za yi batun shi yazo office eh amma ba da hu gar mai akwai maraya ba kar gar marayo no but upper is upper west so da ba ci ko ina idan kai da maraya ci ga mutki a lafa na wani ne mandu mu aure ha gane ai to shi abuwan da ake ba akwai form da ake bayarwa shi ne ka samu form kuku wa ka zo a kira ana baka form idan baka form ci ka fill form nan ki fara kuma ko kuma da ake nema ciki to idan ka fill form ka kare shi kai ofin Allah da shi ma je wurin mu ka je wurin mu domin samu sponsor ko sha ai mata ka da ci ka zo ko mika samu shiga ndan zo kushe kawo to ina su bambamba za su ne mu kai su in kuma za su ne kuma shi ku yi tsada ko da ke kika wani malam ga mu duk yara kanana mu da siru daga Atibo mu da siru muna jin ka na'am salamu alaikum wa alaikum salam rahmatullah muna jin ka Mustafa mu da siru ya sunan shi Asante Mampong ya hankuri daga muryanka a saldi mampo matsalancin jima'in central mampo ok to muna yin taimako matsalancin da ke zangwala daga muryanka ya hankuri da ke zangwala da malam ya so goma ya tsira kamuna ok asante mampo matsalancin juma ya asante mampo to ai ka dai ji yanda malam yayi magana very good muna so mu sani shi san juma'a nan za fasa shi ne a yi sabo to tuba ko iri ne yawanci bu mu cika taimako haka ku na wani ma a yi sabo masallaci inda fasa ne ko a kwana kasa babban kasa kuma ga wani kadan mu yawa amma ga wani kasa babban kasa duka so a yi da sabo shi ku apply shi ba ku form ku zana idan ku fill form ku kawo to tajan dan da ka dace shi ka kawo an dace ta fara aiki okay wanga kuma Abdullatif ne Abdullatif daga Salga shi mai na cewa kamar malam Allah ya saka maka da alkhairi Allah ya kara maka ilimi Allah ya kara maka bayani irin aikin ga da kake yi